Assalamu alaikum warahmatullah. Yau abin da za mu koyar shine a yanda za mu haɗa logo. Da logo ɗin ba wani mai wahala bane sosai amma dai za mu yi shi. Insha Allah bayan mun shigo Pixel Lab za mu goge wannan new text ɗin. Sai mu taɓa plus ɗin nan na sama. Mu yi adding shape. Bayan mun sa shapes za mu mai da shi baki ne, mun mai da shi cycle. Sai mu danna OK. Za mu zo mu ƙara shapes a nan. Shi ma ɗin za mu mai da shi cycle. Amma shi za mu ɗan rage mai girma ya zama haka kaman haka. Mun taɓa shi haka. To abin da za mu yi na gaba shi ne wannan mu dawo shi tsakiya. Bayan nan mu taɓa shi. Yanda za mu dawo da komai mai tsakiya ga nan mun zo wannan can ƙasan nan ga abu nan guda biyar to na tsakiya shi za mu taɓa. Mun taɓa shi sai mu zo nan bayan mun yi clicking akan abun kenan idan kamar a ce shape kenan sai mu zo relative position a nan guda biyun nan kawai tsakiya wannan ɗan taɓa shi kuma mun ga dawo yanda yake. Sai mu zo mu yi margin ɗinsu. Yanda za mu yi margin ga yana idan kuka kalla can sama layin farko akwai abu guda biyar to ga dot nan guda uku na can ƙarshe ke na biyar to ƙasan shi ga abu nan sai mu taɓa shi. To bayan mun zo nan ƙasan kuma ga yana shi ma ga abu nan guda biyu ɗaya a cikin fari ɗaya kuma a cikin blue kenan ko a ce green ga to na farko za mu taɓa wanda yake cikin fari. Mun taɓa shi ga na nuna mana su yin makin ɗinsu abin da za mu yi margin ɗin iya su kawai wanda za mu yi margin in sun farka. To ga sai mu dawo nan ƙasan na kusa da makin ɗin nan abu guda biyu sun kamar za su haɗe to shi za mu taɓa. Bayan nuno mana haka sai mu taɓa OK. To yanzu wannan mun haɗe su waje ɗaya kenan. Sai mu zo mu ƙara adding shapes. To amma shi wannan za mu mai da shi baki ne nan kuma za mu buɗa shi haka. Sai mu buɗa shi yauwa. Yanzu nan abin da za mu yi na gaba shi yanda zai fi mana sauƙi mu saita abin mu daidai. Mu taɓa wannan gidan. Mun taɓa shi ga nemi haka ƙasa. Ya danganta da yanda za mu shirya abun mu. To kun gani gashi nan ina ganin yayi daidai haka sai mu taɓa OK. Ga yana mu dawo nan baya haka mu taɓa copy ga yana shi ma mu janyo shi wanda muka yi copy. Mu dai shirya sai mu ƙara copy. Ya danganta yanda yanayin gudanar mutum zai sa shi ne kawai. Ba taɓa copy ni ne amfani da guda huɗu kowa zai iya amfani da yanda da ya ga zai fi mai kyau ne. To sai mu taɓa OK mu cire wannan sai mu dawo nan inda za mu je mu yi margin na ƙasan dot ɗin nan uku sai mu taɓa shi. Don kun kalla ga su nan abin sun ƙaru. Kowanne na da dot guda shida ta gefen shi kenan ta ɓarayin hagu. Sai mu danne dot ɗin sai mu ja shi ya koma can sama. Kun gani yanzu shi ya yo sama sosai can ƙasa. Abin na gaba da za mu yi sai mu ƙara shape. Amma shi ga yanda za mu mai da shi nan. Shi ma ɗin za mu yi copy ɗin shi. Shi ma za mu iya fito da wannan bayanan gidan can na can sama saboda mu saita abun mu.
sai mu haɗa shi wato dai bashi haka. Sai mu zo za mu je mu margin ɗin su su ma gaba ɗaya. Wato sai mu yi margin ɗin su, za mu haɗe su yanzu ɗaya. Yanzu sun zama haka. Yanzu bayan mun yi margin, abu da za mu yi na gaba sai mu cire wannan. Za mu je sai mu zo nan erase color, ga nan erase color na taɓa shi duk inda wani fari yake ga yana kun ga ya fita ko. Sai mu koma baya. Ok, za mu ɗanyi adin shape kaɗan ƙarami, za mu sa shi amma shape ɗin baƙi. Wato kun gani kuma dai ya dai cike a cikin nan mai da shi baƙi. Wato shi ma za mu je mu margin ɗin shi ne nan da wannan, akwai dalilin da ya sa haka. Kun ga yanzu mun yi margin ɗin shi. Abu na gaba da za mu yi shi ne text. Sai mu taɓa A ɗin nan can ƙasa kenan, text ya nuna mana. Sai mu yi edit. Sai mu delete, rubuta abin da muke so. Nan duk abin da ka rubuta capital letter, in kana so ya koma small letter, kana so ya koma capital letter, ga TT nan guda biyu ta can sama. Sai mu taɓa shi. Wato kun gani ya koma capital letter, ga yana yin gona size. Yin haka yadda yana ma dai ƙara shi akan wannan ɗin. Sai mu sa fonts. Ƙara shi da muke so. Sai mu zo mu ƙara text, edit. A bisa graphics shi ma mai da shi haka. Mun ƙara girman shi ma. Mu je mu sa mai font. Mun ƙara girman shi. Ga nan akwai spacing, mun yi gaban font kenan. Wannan mun ga shi ma ɗan ƙara girma ko. Sai mu yi haka. Za mu zo nan mu ƙara text, edit. Mu sa logo tutorial shi ma haka. Sai mu je mu zaɓi font shi ma ɗin. Kasa bari mu amfani da wannan. Ok. To bari shi ma ɗin mai amfani da spacing. Plus. Yawwa. Ga ya mun haka. A haka sai mu zo mu margin ɗin iya rubutun kawai. Bayan duk mun shirya su yanda muke so. Na gani yayi mana haka. Sai mu margin ɗin su iya rubutu kawai. Yawwa to ga yana mun yi, to sai mu ga wannan tsakiya. Sai mu nema texture, ga shi nan. Mun nemi texture, ok texture. Ga yana texture, ga yana na gaban color. Sai mu taɓa alamar wannan hoton. Sai mu taɓa kalan da muke so kenan. Ga shi an nuna mana haka. Sai mu taɓa makin. Kun gani kalan ya canza.
shi ma wannan sai mu zo mai texture din. Sai haka rubutu ga shi nan daga yayi haka. Abu na gaba da za mu yi sai mu yi margin ɗinsu gaba ɗaya. Yi margin ɗinsu. To abu na gaba da za mu yi sai mu ce 3D chef sai mu kunna shi kun gani abin da ya ko. Da ba shaka sai mu je inbox. To kun ga yanda mun dai san me sa inbox son zubi ke haka ba. To mu dai da wannan 3D sai mu juya shi yadda muke so. Wato kun gani ga ya mana haka inbox kenan. Shi abin da ya sake damage da su kun gani yanzu ga yana kalan na canzawa ko. To ga shi nan dai anan dai za mu iya canza abin mu duk yanda muke so ga shi nan. To ga shi nan dai insha Allah. An kun dai gani duk abin da ka taɓa ya danganta da yadda kake so abin ka ya zama. In bai bar shi hakan shi da yawo ya fi. Wato sai mu taɓa bayan na 3D shape ɗin nan a juya shi abin ya zama mu yanda yake so. Yanda muke son shi. Ba ya zama mu a haka. Da shi na haka. Bayan da ba za mu juya abin mu ba. Kuma duk yanda kaɗan yi abu kaɗan za ka ga ya canza ne nan kawai. Yanzu misali bari mu zaɓi background mu yi shi da a gurguje. Kowa san da na huɗun nan kenan a can layin ƙasa. Nan image wanda suke kan app ɗin kenan ga kuma from gallery in kana da wani kenan. Bari na amfani da na ciki in gan su nan. Ana abu na caccanzawa kala kala. Kun gani? Wasu nan kun gani? Ya danganta duk kalan da mutum ke so zai yi shi. Wato kun gani?
To ina gan barin bashi da wannan kalan. To kun gani idan muka bashi iya haka ma yayi. Mutum zai iya ƙara abin da yake so fiye da haka ba sai iya wannan ba. Save gallery. Wato kuma ina ganin a wancan bidiyon na baya in ban manta ba na muku bayanin cewa ku dinga saving program naku. To bari wannan ma ya kamata mu save as program project. To kun gani to in sa logo za ku iya kusa koma me da kuke so ya zama cewa da kun saving. Kun ga yanzu ina saving din wannan. Na yi saving din shi kenan saboda data na a kunne ki ce sa suke min wannan tallan. To ina ganin da haka na kawo ƙarshen class ɗinmu na yau. Sai duk wani mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya yi shi insha Allah zan mai. Ko da abu ɗaya ne mutum bai gane ba zai iya tambaya insha Allah za a mai bayani yanda ya kamata.